ina marar da ke? Me kuma madam? Kamar sunan awaki. Oh sorry, ina nufin matan gidan. Oh, ni ce Indo matan Nura. Mun yi baki ne. Ke ce matan Nura? Wallahi ni ce matan Nura. Rabo Allah ne ba shi. Ai kowa murna yake mishi. Yace yayi sa'an mata. Ka san mutane nawa ya kasa ƙauyen mu? Su 20. Har da dan mai gari ba. Are you serious? You mean ke ce da gaske matan Uncle Nura? Ya faɗi shi. Ni haka. Na kun tambaye ni ɗaya na ce ni ce, biyu ni ce. Ba ku yarda ba shikenan sai ku zauna ku jira Nura. Ita ce matan Nura. Ita ce matan Nura. Bari in je dafa muku abinci. Ta shi. Ku zauna. Ita ce matan Nura. Barka da zuwa. Barka da. Madalla. Baki muka yi ne a gida? Ranka daɗe an yi bakin turawa. Bakin turawa wani shirgegen kato da ƙananan kaya da matarsa ita ma mai ɗan dama sai wata yar yarinya ƙarama. Bagage ne ko farare? Bakaken turawa ne saboda ya mun turanci ni ma na turance shi ranka daɗe. Na ce mai oga you go office straight. To na ji. Na turance. Na gode. Ina zuwa. Na turance. Kai gara kenan. Kaga oga yau na yi turanci daɗi yake ji har tsalle yake saboda ya san na fara wayewa. Gara zai waye. Kaga mabaratan nan sun ga oga ya shigo sun fara damun mutane. Ai kakar mu ce ta haɗa auren nan tun kafin in zo duniya sai ta ce kuma duk wanda bai yadda an ɗaura auren nan tun cikin kabari za ta dinga aiko tsinuwa kowa sai ya farce ko ina ta gan mu har ta haɗa mana auren. Surprise. You never told me you were coming. Surprise. I gave man zaka baka gaya da kai aure ba jin zaka aure ba. Well, what a wife. She's beautiful. Huh? Yes, she is beautiful. Thank you. Welcome, Uncle. How are you? Fine. Oh, how are you? Baby, how are you? Kina lafiya? Fine, thank you. Ai baya so a gani ne saboda kada ƴan fashi da makami su kwace ni. Congratulations, Uncle. Oh, thank you very much. I'm most grateful.